Maganin farin jini. Menene maganin farin jini? Ba ma musantar samuwar maganin farin jini kwata-kwata, amma a mafi yawancin lokuta idan aka yi maganar maganin farin jini to fa baya wuce wani siddabaru ko kuma wasu 'yan dabaru da wasu mayaudara suke yaudarar iyayenmu mata da 'yan matan ma gabaki ɗaya da shi da zimmar za su samu soyayyar mutane. A duk lokacin da wani ya yi shelar ana samun maganin farin jini a gurinsa, to kankace komai waɗanda suke da karancin fahimta da sani a addini to yan sun fara cincirin dan zuwa gurinsa, ba ga matan ba ga mazan ba. Amma wannan al'amarin ya fi kamari da ruruwa a gun iyayenmu mata. To dai a hakikanin gaskiya ya kamata a farga cewa babu wani maganin farin jini yar uwa ya wuce ki yi riko da tsoron Allah, ki yi kwalliya da kyawawan ɗabi'u, ki zamo mai mutunci da kuma addini. Wannan su ne maganin farin jini mai lasisi.